shi ya kunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali Kai, me yasa ka zaɓa ka mutanen ne? Ko kana ganin akwai wanda ya isa ya kwace ka a cikin gidan nan? Ni jarumi. Na zo ne nan gidan don na tabbatar masa rikina da irin jarumtata. Ina so in tabbatar masa da cewa zan iya rike yarsa a kowane hali. Ƙarya kake! Ba ka da wannan zarra. Da kana da wannan zarra. Ba za ka guje musu ba, kuma ni ba zan taɓa baka auren yata ba idan har ni ne ubanta. Kai! Kada wanda ya kuskura min kisan kai a nan. Billahi la ilaha illa huwa, idan kuka aikata zan ɗauki babban matakin da kowanne musu ya wahala. Sai dai ka yi hakuri alaji, amma kisa gidanka ya zama dole. Yanzu ma ai ya zo ya gwada muku jarumtarsa ne. Masoyina, gama min da su. Kabir, na manta waya na afaro. Maza je ka.
ta nan dan ba gidan ubanka ba ne idan na sake ganin kafin ka gidan nan wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Get out! Get out! Bastard. Daga yau sai yau na sami duka ƙara da nika daki a kofin gida ba ma wani kofin gida idan har kika kuskura kika tsallake abin da na gane ki sa a baki ba ne kuma zan tsire miki kai kuma na ɗora ma wannan nauyi ka sa ido a kan movement ɗinta idan na samu sabanin ranka zai nuna baci. Babban gida shi ya kunshi kala-kalan mutane, kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane, mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune, me ka iya dole sakai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba, gaskiya ta da mugun hali, rigar mutunci tamkar biyan jangali, kowa ya ɗana shi za a nuna, laifi tudu idan kanai da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Hello? Mugun hali. Ƙawata yau wace rana kika tuna da ni kika kira ni? Wallahi ke dai ki bari ƙawata, abubuwa ne sun min yawa sai a hankali. Ai na ɗauka kin daina ƙawancin da ni ne. A'a wallahi ba haka bane ba. To na ji, yanzu me ake ciki, me labari? Ni na isa? Kin san ba ni da ƙawa kamar ki, ta ya za a yi na manta da ki? Ai wallahi ƙawata akwai matsala. Kina ina son ganin ki. To yanzu yaushe za mu haɗu? Yau ɗin nan nake so mu haɗu. Ok, to yanzu dai zan je unguwa. Amma dai in Allah da dai zan yi. To don Allah ina jiran ki, kar ki manta ki zo. Na gode. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune, me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba, gaskiya. Ta yaya kika bari so ya miki kamu lokaci ɗaya haka? Idan har aka ce hakan zai kasance da ni, to zan ƙaryata. Musamman yadda na yadda da kaina da kuma zuciyata. So ya fi ƙarfin duk wata zuciya. Domin shi ne silar duk zuwan wani ɗan adam duniya. Son ki ne ya kai matakin haka har shi ya sa kika faɗa kisansa. Gaskiya ne. Aiko in dai haka ne, so ya sammace ni a lokacin da ban yi tsammani ba. Amma kin san me matsala? Abba na shine matsalan. Ba zai taɓa bani daman mallakan shi ba. Akwai hanyoyin da za mu bi. Ta yaya? Wa'inne irin hanyoyi kenan? Mu shawo kan Abba. Amma kafin haka ina so ki tabbatar da ingancin tarbiyyarsa. Ta yaya? Ta yaya kenan hakan zai kasance? Insha Allah zan taimaka miki, kar ki damu ƙawata. Na gode sosai ƙawata. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba, gaskiya ta da mugun hali.
Lafiya? Maza ki wuce gida. Kar sa. ashe banzaye ne ku, saboda ba ku aka ci amana ba shi yasa za ku sa barar da dama ta ɗaya ta biyu ta uku akan ɗaukar fansa har in tura ku ku ce kun kasa aiwatar mu da yaro ƙarami. To tun da ba za ku iya ba ku je na kore ku, ni zan yi aikin da kaina. Ai ba ku yi kama da yaran da na hora ba. Duk wanda na hora a duniyan nan sai ya zama tattaura mai taurin rai. Na kuke zuwa mako? Tuba oga. Tuba ka ta banza ta wofi. Za ka zo ka ce min ka tuba? Tunda ba za ku iya ba, ku ban min in aiki na da hannuna. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya a mace nake jin sa. Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware. A kana nufin Zoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Ina haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya. Yawa. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da jelikin da zari. To ai ku lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake ka. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya kusha. Ga Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu ta da kuna aiki kuma zai ga ku a zaune? Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar. Haba Shamaki.
ba nan zo karbi to banda abun in gosha maki to ranka dade wannan me kenan wannan rizoli cafe kenan da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan zai ka. Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida? Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya. Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko? Ina zuwa. Haba ƴar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji ba wani abu bane sirrin ɗanɗanon girki na. In banda dahir kori. Dahir kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sa ta hanya zai ci a cikin sa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin dahir kori. Dahir kori kuma? Dahir kori shine sirrin ɗanɗanon girki na. Gaskiya ne dahir kori. Dahir kori. Tabbas ina mata masu son girkin su yayi ɗanɗano, ina mata masu son girkin su yayi daɗi, ina mata masu son girkin su yayi ƙamshi. Ku garzayo ga dama ta same ku wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda. Sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban uwar gida kar ki manta idan kin je sayan Dahir Kori Foda zaki ganshi a mazubi na roba zaki ganshi a mazubi na leda akwai leda karama akwai leda babba tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari za su iya tuntuɓar mu anan bar mu kamar haka 0703030319 ko kuma 0701118367 sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda kodi na ɗaya. Babban gida shi ya kunshi kala-kalan mutane, kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane, mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune, me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne, hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba, gaskiya ta da mugun hali, rigar mutunci tamkar biyan jangali, kowa ya ɗana shi za a nuna, laifi tudu idan ka ne da kai za a auna, shuka ta sirri wa za ya tona mugun hali